wannan jiki da kake gani ba shi ne asalinka ba, shi din mafaka ne, ko kuma in ce rigar aro ne da aka ara ma ruhinka da yake kan hanya, wanda ba an yi shi ba ne domin ya tabbata a wannan duniyar, ya biyo ne sannan kuma zai wuce. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kun fi duniya ka annaka gharibun aw abiri sabil, ka kasance a wannan duniyar tamkar bako ko kuma matafiyin da yake kan hanya. Amma yaushe ne wannan tafiyar naka da fara? Alƙur'ani ya mana bayani, ruhinka ya faro tafiyarsa ne dubban shekarun da suka gabata. Tun kafin ka zo wannan duniyar, Allah maɗaukakin sarki ya san da ruhinka, har ma ya yi magana da ruhinka. Domin Allah ya ce a cikin suratul A'raf, wa id akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum. Kuma ka tuna lokacin da ubangijinka ya ɗauki alƙawari daga zuri'ar annabi Adam daga bayansu, ya shaida musu alastu bi rabbikum, ba ni bane ubangijinku? Qalu bala, suka ce shahidna, mun shaida. To kaga tun wannan lokacin tafiyarka ta fara, tun kafin a suranta jikinka ruhinka ya riga ya fara tafiyarsa. To amma yaushe ne ruhinka ya sadu da jikinka suka dinga tafiya tare? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mana bayanin wannan yanayi a cikin wani hadithin Abdullah ibn Mas'ud, inda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ahadakum yujma'u khalqahu fi batni ummi 40 yawman nutfatan, lalle kowane ɗaya daga cikin ku ana hada halittansa ne a cikin mahaifiyarsa kwana 40 a matsayin maniyi, thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, sannan zai zama gudan jini bayan wasu kwana 40, thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, sannan bayan wasu kwana 40 din zai zama tsoka. So kaga lokacin da kai kwana 120 a cikin mahaifiyarka, sai Allah ce fa yursalu ilayhi malak, sai ya tura masa mala'ika, fa yunfakhu fihi ruh, sai ya hura masa rai. To kaga wannan shine karo na farko da ruhinka ya haɗu da jikinka. Daga wannan ranar tafiyarka za ta fara a wannan duniyar, za ka shigo na a matsayin bako, baka san kowa ba. Daga nan mu shigo mu ta gina wannan jikin, mu ta ƙawata shi, muna ciyar da shi, da ya ji yunwa mu yi kokari mu ƙosar da shi, mu gamsar da shi, in ya ji ciwo mu yi kokari mu je mu suturta shi, mu warkar da shi. Idan an yaba wannan jikin, wannan ƙiran jikin, sai ka ga mun ji daɗi. Ma lokacin da muke bauta ma wannan gangar jikin, muna mantawa da wani abu, muna mantawa cewar wannan rayuwar duniyar muna kan hanya ne muka biyo domin mu wuce. Me yasa muka zo to? Mun zo ne domin mu tara guzuri, mu samu guzurin da zai ishe mu domin mu wuce, domin tafiya mai girma da yake gabanmu, tafiya mai matukar nisa da yake gabanmu. Shi yasa muka zo nan domin mu tara guzuri. Tafiya mai girma, mai tsawo, mai nisa irin wannan, kuma sai mutum ya zo ya manta ya ta bauta ma wannan gangar ciki. Saboda haka shi yasa wani lokaci dole ne mutum ya koyi rabuwa da wasu abubuwan domin ya samu kwanciyar hankali. Ka saki duk wani abun da ba zai amfane ka ba, domin mutuwa babban darasi ne Allah ya yi mana, kuma Allah ya yi alkawari kowane mai rai sai ya ɗanɗana ta. Daga cikin darasin da mutuwa take koyar mana, tana rusa ruɗani. Duk wani abun da ya kasance ruɗi ne, ba gaskiya ba ne, za ta zo ta rusa shi, ta zo ta raba ka da iyalanka, ta raba ka da bururukanka, ta raba ka da mafarkanka, ta raba ka da duk wani abun da kake so a duniya. Duk wani abu da ka yi sabo da shi, ka kamu da shi, ta zo ta raba ka da shi. Daga ƙarshe har ma ta raba ruhinka da jikinka. A lokacin da haka ya faru kuma, za ka gano gaskiya, za ka gano cewa wannan gangan jikin ba naka ba ne ba fa. Kawai an ara maka ne domin ka samu wata dama da za ka tara guzuri domin ka ci gaba da tafiyarka. Kuma nan ba da jimawa ba za a zo a karɓe wannan jikin da aka ara maka, shi wannan ruhin zai ci gaba da tafiyarsa shi kaɗai kamar yadda ya zo
duniya shi kaɗai. Shi yasa Allah madaukakin sarki yace wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Hakika za ku zo mana cikin kadaici kamar yadda muka halicce ku tun karo na farko. Wa taraktum ma khawalnakum wara'a zuhurikum. Sannan za ku bar duk wani abun da muka ba ku a bayan ku. So ka gani wannan gangar jikin baka shi aka yi aro, sannan kuma nan za ka bar shi ka wuce. Ta daga wannan lokacin kuma mataki na gaba shine rayuwa ta barzakh. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kabari shine mataki na farko na lahira. Duk wanda ya samu sauki a cikinsa, duk wani abun da zai biyo baya zai ci gaba da kara yin sauki. Amma duk wanda ya samu tsanani a cikinsa, to duk abun da zai biyo baya zai fi haka tsanani. So kaga za ka rabu da duk wani abun da kake so, kai ka shiga kabari ka wuce kai tafiyarka. A wannan lokacin za ka bar dukiyanka a baya, matsayinka zai kasance a cikin ƙasa, iyalanka sai dai su raka ka zuwa kabarinka, amma kai kuma dole ne ka ci gaba da tafiyarka kuma kai kaɗai. Daga wannan lokacin baka da dama na tara wasu kaya ko wani guzuri, babu lokaci na kimsawa ko shirye-shirye, sai dai abin da ka tara a lokacin da kake da dama. Sallolinka, haƙurinka, sadakanka, kirkinka, mutuncinka, ibadanka su ne kaɗai za su tafi tare da kai cikin duhu. Don haka ka tambayi kanka, shin kawai ina ciyar da wannan jikin ne ina gina shi, ko kuma ina shirya ruhina domin wata babbar tafiya da take a gabanta? Domin shi wannan gangan jikin zai dawo ƙasa, shi kuma ruhi zai ci gaba da tafiyarsa. A ranar da zai ci gaba da tafiya, wasu rayukan Allah maɗaukakin sarki zai kira su ya ce, ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya ke rai nitsatsiya, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, ki koma zuwa ga ubangijinki kina yardaddiya abun yarda. Fadkhuli fi ibadi, ki shiga cikin bayina. Wadkhuli jannati, sannan ki shiga aljanna na. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa muna daga cikin waɗanda za a kira su da waɗannan kalmomi a ranar da za su koma zuwa ga Allah.